والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد وإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka ba don komi ba sai don tunasar da juna kan abin da ya shafi wato addininmu na musulunci. Za a ga mu rubuta tambayoyi guda biyu wanda suka shahara a bakin musamman 'yan bid'a wanda insha Allah za mu yi ƙoƙarin ba da ansa a kansu. Tambaya ta farko, shin da gaske ne bawa idan an kai shi kabarinsa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yakan zo wannan kabarin? Wai mala'iku sukan zo da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Wanda wannan magana ce wanda ta shahara a bakin jahilan 'yan bid'a musamman a cikin irin waɗannan kwanaki, wato suna maimaita irin waɗannan wato maganganu kan cewa wato daga bawa an kai shi cikin kabarinsa wato annabin Allah zai zo da mala'iku. Wai sai a nuna annabi a ce me za ka faɗa game da wannan mutumin, inda har baka neman taimakonsa baka neman agajinsa a nan gidan duniya ba za ka iya ansa wannan tambayan ba. To me gaskiyan wannan magana? Kamar yadda na faɗa, galibi za ka ji wannan magana a bakin jahilin 'yan bid'a, aka ji su ne suke maimaita ta. To amma na formula da za mu rike da ka'ida shi ne duk lokacin da ga jahilan 'yan bid'a suna faɗan wasu maganganu, to haka yake a gurin masu ilimin, hakan maganan take a gurin masu iliminsu. Kawai dai su jahilai ne, ba su da hankali, rashin hankali ya dame suke fitowa suke yayewa cikin al'umma. Amma wallahi duk abin da ka ji jahilin ɗan bid'a ya faɗa, ko akan Ibrahim Inyas, ko akan Tijjani, ko akan wani wali daga cikin waliyai, ko kuma wata magana da za su faɗa akan annabi, wallahi haka take a gurin manya. Su kawai manyan sun fi su wayo ne, ba za su fito su furta cikin al'umma ba. Su manyan sun fi su hankali, ba za su fito su furta wato cikin al'umma ba. Da haka jahilan sai ya zamanto su ne suke tawallin waɗannan abin. Idan kuma ba haka ba, idan jahilai suka fito suka faɗo magana, me ya kamata? Masu ilimi sai su fito su kwaɓe su. To amma duk lokacin da wannan jahilan suka fito suka ce Shehu Ibrahim Allah ne, ko wane ne Allah ne, ko kuma suka ɗauki hakkin Allah suka ba wa annabi Muhammadu, ba za ka ji wato masu ilimin ciki sun fito sun yi magana ba. Wannan shi zai nuna maka ashe haka ne, haka yake a cikin aqidan. Su masu ilimin sun fi su wayo ne, ba za su fito da ire-iren waɗannan abubuwan ba. To wannan maganar kamar yadda na faɗa a kwanan nan ta shahara a bakin jahilan 'yan bid'a kan cewa daga mutum an kai shi kabari, mala'iku za su zo da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wai sai mala'iku su ce me za ka ce game da wannan mutumin, me za ka ce game da wannan mutumin? To wannan maganan ƙarya ce, ba ta Qur'ani, ba ta hadisi, ba ta ingantaccen hadisi. Wai cewa ana kai ka kabari za a zo da annabi Muhammadu a ce me za ka faɗa ga wannan mutumin? In har baka nemi taimakonsa, baka nemi agajinsa ba za ka iya ce komi ba. Wannan maganan ƙarya ce, jahilci ne. Duk wanda ya faɗe shi bayi da dalili a cikin alkur'ani ko hadisi. Idan kuma akwai kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, in kuma wannan maganan tana cikin alkur'ani ko tana cikin hadisi, to dan Allah ku nuna mana ita, inda aka ce wai idan an kai mutum kabari za a zo da annabi Muhammadu a ce me za ka faɗa akan wannan? Wallahi babu ita a littafi, ƙarya ne, jahilci ne. Kalman da kuke guje matan, Allahn da kuke ki, kadaita Allahn da ba kwa so shi ne za a fara tambayanka a kai a cikin kabari. Hakkin Allah da shi kadai ake neman taimako, shi kadai ake bauta, shi kadai ake wato neman tsari a gurinsa, shi kadai ake dogaro da shi, shi ɗin ne za a fara tambayan ku mushrikai a cikin kabari. Kuma wallahi tallahi duk cika bakinka da cewa kana son annabin Allah, in dai ba ka kaɗaita Allah, wallahi ba za ka amsa wannan tambayan kabarin ba. Hadisai birjik sun zo kamar hadisin Anas ɗan Malik da ke cikin Bukhari da Muslim,
Allah ya kara masa yadda annabin Allah yake cewa innal abda idha wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu fa innahu la yasma'u qara'an alihim. Annabi Allah yake cewa idan bawa aka sanya shi a cikin kabarinsa, idan waɗanda suka kawo su suka juya baya fa innahu la yasma'u qara'an alihim. Annabi Allah ya ce wallahi bawan yakan ji karanta kalmansu. Suna ajiye shi a cikin kabari, ana rufe shi, suna juyawa, annabi Allah yakan ce yakan ji karanta kalmansu. Sai manzo Allah ya ce atahu malakani, sai mala'iku su zo masa guda biyu, fa yuqidanihi, sai su zaunar da shi, fa yaqulani lahu, sai su ce masa man rabbuk, waye ubangijinka. Tambayan farko da za a fara maka a cikin kabari kenan. Idan kana rayu kana mushriki, baka bautan Allah shi kadai, baka kadaita Allah, baka neman agajin Allah, bal kana sirka shi da annabawansa da waliyai da shehunai da ruhanai, wallahi ba za ka yi ansawa ba. Da haka mushrikai makiya tauhidi, tambayan farko da idan an kai bawa kabari da za a fara masa, ba wai cewa za a yi a zo da annabi a ce me za ka ce ga wannan ba, a'a, tambayan farko da za a masa shine man rabbuka, waye ubangijinka. Mumini zai ansa ya ce rabbi Allah, kamar yadda zo hadisin Bara ibn Azib, shi ma yana cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu ya karanta wannan ayu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Annabi Allah yake ce wannan a cikin kabari kenan. Allah yakan tabbatar wa mumini da tabbataccen zance fil hayati dunya, a rayuwar duniya, wa fil akhirati, haka na rayuwar lahira. Manzo Allah yake cewa a cikin kabari kenan, fil barzakh. Ka yadda da Allah shi kadai, baka bautawa kowa sai shi kadai, baka neman agajin kowa, baka neman agajin waliyai, ruhanai, shahidai, annabawa, shi kadai kake neman agajin shi a lokacin musiba, shi kadai kake neman tsari a gurinsa, baka ɗora guru ko laya, baka zuwa gurin boka, baka yanka da sunan wani, baka Allah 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 dai, zamanka Allah, tashinka Allah, duk abin da kake nema a gurin Allah. To a cikin kabari idan aka ce maka man rabbuka, sai ka ce rabbi Allah. Da haka tambayan farko, duk wani wanda ka ji ya ce wai annabi za a zo da shi, a ce me za ka ce ga wannan mutumin, ƙarya ne, jahili ne, bai san addinin musulunci ba. Tambayan farko ita ce man rabbuka, waye ubangijinka. Wallahi tauhidinka, aqidanka shi zai sa ka ansa wannan. Idan baka da tauhidi, wallahi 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 ba za ka yi ansawa ba. In ka riki duk shehunan duniyan nan, ka riki Tijjani mushe, ka riki Inyasu mushe, ka riki Sirasul Jarima mushrikai, wallahi summa billahi ba za ka yi ansa wannan tambayan ba. Ka riki Annabi Muhammadu a matsayin abin bauta, kana raba shi da Ubangiji, kana neman agajin Annabi Muhammadu, kana roƙon Annabi Muhammadu, kana neman tsari da Annabi Muhammadu, wallahi summa tallahi ba za ka yi ansa wannan tambayan ba. Abu ɗaya ne zai sa ka yi ansa wannan tambayan, shine ka mutu kana muwahhidi. Illa man atallaha bi qalbin salim. Ka je da kubutacciyan zuciya wanda ba ta shirka, ba ta haɗa Allah da kowa gurin bauta. Da haka tambayan farko man rabbuka, tambaya ta biyu ma dinuka, menene addininka, wani addini kake yi? Addinin musulunci kai? Ka yi riko da addinin musulunci? Ka yi abin da Allah ya ce ka yi a cikin musulunci? Kana salloli 5, azumin watan Ramadana, zakkan Allah ya hore maka, hajjin Allah ya hore maka zuwa, biyayya wa iyaye, girmama makwabtaka, duk abin da musulunci ya ce ka yi kayi. Idan aka ce maka madinuka, sai ka ce diniyal islamu. Sai tambaya ta uku shine ita ce man nabiyuka, waye annabinka? Waye annabinka? Anan ne Annabi Muhammadu tambayan shi waye zai zo. Nan din ma ba wai shi za a zo da shi a nuna ma a ce me za, a'a, za a tambaye ka man nabiyuka, waye annabinka, ba annabin za a zo da shi ba, tambayan ka za a yi. Man nabiyuka, waye annabinka? Idan ka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka so shi sama da komi, sama da kowa, ka so shi sama da waliyanka, sama da shehunanka, sama da malamanka, ka bi sunnansa, ka girmama shi, ka girmama iyalan gidansa, ka ajiye shi a matsayin shi na bawan Allah, ba sa'an Allah ko tsaran Allah ko kishiyan Allah ba, ka ajiye shi a matsayin bawa cikin bayin Allah, wanda ya fi kowa daraja a cikin mutane, mutum wanda ba aljani ba, ba Allah ba, ba mala'ika ba,
bai san gaibu ba, bai san abin da ke ɓoye ba, matsayin shi na bawan Allah, annabin Allah, ka yi imani da shi akan haka? Idan ka yi imani da shi akan haka, ana ce maka man nabiyuka, za ka ce Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A wasu riwayan, kamar inda ya zo a cikin wasu daga cikin littafan hadisi, wato irin Imamu Tirmizi ya fitar da shi hadisi na 1071, sannan Imamul Bazzar shi ma ya fitar da shi hadisi na 8,000 afwan da 8,442, sannan Ibn Hibban al-Busti shi ma ya fitar da shi a cikin sahihi nashi, sannan hadisi na 3,117, wanda Imamul Albani ya inganta shi a cikin Sahih Tirmizi. Haka nan wato Shu'aibu al-Arnaud shi ma wato ya inganta shi a cikin takhrijin wato sai hadisin Ibn Hibban, hadisi na 3,117. Shi kuma ya zo a cikin wannan riwayan, shi kuma ya zo yake cewa idza qubira al-mayyit, annabi Allah ya ce idan aka lullube mamaci, qala ahadukum, ko kuma ɗaya daga cikin ku aka sashi a kabari, atahu malakani aswadani azraqani, wato mala'iku guda biyu za su zo masa, aswadani baƙaƙe, azraqani masu shuɗin idanu, yuqalu li ahadihimal munkaru, kaji wanda za su zo gurinsa ba wai annabi bane zai zo cikin kabarin, yuqalu li ahadihimal munkar, ɗaya daga cikin su ana ce masa munkaru, walil akari annakiru, ɗaya daga cikin su kuma ana ce masa nakiru. To mala'ikun da suke zuwa gurin dan adam kenan a cikin kabarinsa, ba annabi Muhammadu ba. Duk wanda kaji ya ce maka annabi Muhammadu wai shi yake zuwa kabarin mutum, zindiki ne, ƙarya yake, zindiki ne, makaryaci ne. Wannan mala'iku guda biyun baƙaƙe, annabi Allah ce masu shuɗin ido, munkar da nakiru su ne za su zo gudu. Fa yaqula ni, sai su ce masa ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, me za ka faɗa game da wannan mutumin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? To ga amsan, duk wanda ya bada ansa sabanin haka wuta zai tafi, duka zai ci. Kace kishiyan Allah ne, ko kuma abokin tarayyan Allah ne, ko kuma sa'an Allah ne, ko kuma ana neman agajin Allah, shi ma ana neman agajinsa a cikin abin da ɗan adam ba zai iya ba. Ana neman tsari a gurin Allah, wallahi duka zaka ci. Ashe wata addu'a, wata ansa zaka bayar correct, wato ansa da ta kasance na daidai. Idan aka tambaye ka me zaka faɗa game da wannan mutumin, me zaka ce? Fa yaqulu, sai mu ci ya ce ma kana yaqulu huwa abdullahi wa rasuluhu, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ga ansan da mumini zai bayar a cikin kabari, zai ce huwa abdullahi, shi bawan Allah ne. An samu wani zindiki yake cewa wai idan ka ce annabin Allah, ka kira shi da bawan Allah, wai idan ka faɗa ka dan kaskantarwa, wai kai kafiri ne. Duk wani haka nan ka ji kai ma da kyau, idan har ka ce wa annabin Allah bawan Allah, ba kai da bawan bane, to ka zama arni. Duk wanda ya ce wa annabin Allah bawan Allah, amma ba wai ya yadda bawan bane, yana ji a daidai yake da Allah, ko sa'an Allah, ko ka faɗa ka, to shi ma arni ne. Annabi bawa ne cikin bayin Allah, bai kai girman Allah ba, bai kai sa'an Allah ba, bai kai tsarin Allah ba, bai kai su yi ka faɗa da Allah ba. Allah yana sama, annabi yana ƙasa. Bawa ne cikin bayin Allah, bawa ne cikin bayin Allah. Da haka mumini zai ce wato huwa abdullahi, shi din annabi Muhammadu bawa ne na Allah wa rasuluhu, kuma annabin Allah ne. Kaga bawa ne na Allah, ba sa'an Allah bane. Ba a neman agajin shi tare da Allah, ba a neman taimakon shi tare da Allah, ba a roƙonsa tare da Allah. Ashhadu an la ilaha illallah, mumini zai ce na shaida babu abin bauta na gaskiya sai Allah, wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan annabin Allah bawansa ne kuma annabin Allah ne. Wa in kana munafiqan, annabi Allah ya ce idan munafiki ne kuma, qala sai ce sami'tu nasa, naji mutane ya quluna qawlan, suna faɗan wani zance, faƙultu mithlahu, sai na faɗi kwatankwace abin da suke faɗa, la'adiri, wato ban sani ba. Shi na ma munafiki ya ji a duniya ana ce annabi Muhammadu manzo Allah ne, annabi Muhammadu manzo Allah ne, annabi Muhammadu manzo Allah ne, shi ma sai ya zo ya faɗa, amma a zuciyar shi bai da annabin Allah bane. To a cikin kabari sai ce sami'tu an-nas yaquluna qawlan faqultu, ni ma naji mutane suna faɗa, na faɗe shi. Da aka cewa wai annabi Muhammadu shine zai zo cikin kabarinka ya maka tambaya, ce me za, wannan ƙarya ne, wannan jahilci ne, ƙarya ne, jahilan yan bid'a ne suke faɗa. Malaman su kuma da yake aqidan iri ɗaya ne, sun yi shiru akai sabiya da duk abu ɗaya ne. Amma na kamar yadda ya zo a cikin hadisi ko a cikin hadisai barkatai,
munkar da nakiru su ne za su zo su maka wa'annan tambayoyi. Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, a wata riwaya ma ilmuka, me iliminka, me ka karanta. Idan ka karanta Qur'ani ka yi amfani da abin da ke cike ce karatu kitaballahi wato wa amaltu bi, na karanta littafin Allah sannan na yi aiki da shi. Da haka zancen wannan ita ce tambayar mu na farko, cewa wai annabin Allah za a zo da shi cikin kabari a ce me za ka faɗa, wannan ƙarya ne. Maƙiya tauhidi, maƙiya kaɗaita Allah ne suke faɗan irin wannan maganganun. Maƙiya tauhidi su suke faɗan wannan maganganun. Abin da za a tambaye ka na farko shine man rabbuka, waye ubangijinka. Tauhidinka a duniya shine zai sa ka ansa wannan tambayar. Rashin tauhidinka shi zai sa ka gagara ansa wannan tambayar. In duk duniyan nan gatanka ne, in duk kullun hannun fashinka ya kare akan cewa kai masoyin annabi ne, wallahi in baka da tauhidi ba za ka ansa wannan tambayar ba. Ba za ka ansa wannan tambayar ba. Ba za ka ansa ba. Kuma ku dan Allah in bid'a, me Allah ya muku? Dan Allah miye Allah ya muku? Shin Allah shi ya kasa? Shin Allah shi ba zai iya ba? Ko ina ba Allah subhanahu wataala ce yake a roƙe shi, a koma gurinsa, fa firru ila Allah, ku gudu zuwa gurin Allah. Bai ce ila Allah wa rasuli ba. Jiya nake sauraron wani jahili daga cikin jahilan yan bid'a. Kun san su da yake kamar inda na gaya muku, kamar sukan turo da jahilan su ne su isar da sakon su. Wasu yake cewa wai ya ga mutane suna ta ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, suna ta faɗin wannan kalmar. Alhalin kalma abu ne wanda ma ba su fahimce ta ba. Wai da aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba fa yana nuna cewa wai shi Allah kadai za a roƙa ba, za a iya roƙon annabi. Wai ayan ba wai kawai tana nuna iya Allah za a roƙa ba. Yanzu dan Allah wannan yana fahimtar karatu, ya ma fahimci ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk ka je ka duba malaman duniyan nan sun zo bayani akan wannan me suke faɗa. Iyyaka fa shine maf'ulun bihi, na'budu shine fi'ili wa fa'il. Me yasa aka gabato da maf'ulun bihi? Suka ce an kaddamar da abin da a haƙƙinsa a jinkirta shi, me yasa? Lil hasar, wato dan a katange maka. Iyyaka kai dinnan kai kadai Allah na'budu muke bauta, wa iyyaka kai kadai dinnan Allah nasta'inu muke neman agaji. Suka ce an gabatar da mene? An gabatar da kai din sauya da karo wani ya shiga. Kaga iyyaka ba ce iyyaka wa nabiyyika na'budu wa nasta'inu ba, ayan bata faɗa ka ba. Iyyaka kai kadai. Shi yasa malamai suka ce idan ka lissafo alkur'ani, idan ka bude alkur'ani mai girma, aiki da ya fara zuwa na farko shine wannan na'budu. Fi'ili bab da ya fara zuwa a Qur'ani shine na abudu, bauta. Dan ka san bautan na Allah shi kadai ne, da shi aka bude maka alqur'ani. Idan ka ce alhamdulillah, alhamdu suna ne, lillahi suna ne, rabbi suna ne, al'alamina suna ne, arrahmani suna ne, arrahimi suna ne, maliki suna ne, yaumi suna ne, addini suna ne. Sai Allah ce iyaka suna ne, na abudu fi'ili. Wannan shine aiki da ya fara zuwa a cikin alkur'ani mai girma. Kai kadai muke bauta, don ka san abun ba wasa. Haka nan umarni na farko da ya fara zuwa a cikin alkur'ani mai girma shine umarni da bautan Allah. Shine ya fara, idan ka dauko Qur'ani daga suratul Fatiha zuwa Baqara, umarni na farko shine a bauta Allah shi kadai. Idan ka dauki suratul Baqara, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, Allah ya ambaci wato mu'minai, ya ambaci kafirai, innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ya faɗi maganganu masu yawa akan munafikai, mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un aw kasayyibin minas samai fi dhulumatin wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadar al-maut والله محيط بالكافرين يكاد البرق يقطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. سألت يا أيها الناس، والنشين أمرنين فرقوا القرآن. يا كومتاني الله يكرا دنيا غباكي يا أيها الناس يا كومتاني wa'ubudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku Allah shi kadai,
wannan fa shi ya fara zuwa a Qur'ani mai girma. Wannan shine sakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine sakon duk wani annabi. Amma su yan bid'a da yake mushrikai ne, suna kwaɗayin shirka, wannan sakon da annabi ya zo su suke kokarin ɓata shi, a tunkuda annabi a ɗaga shi a kai shi matsayin Allah domin a samu tura waliyai su masu iso. Ai dabaran kenan, a tunkuda annabi a kai shi matsayin Allah domin a dan matso da shehu mai kuru-kuru, a matso da shehu mai kudin jemu. Umarni na farko da Allah ya bayar a Qur'ani kine ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya kira duk duniya, wa'budu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku, walladhina min qablikum, ya halicci waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, in kun yi haka lalle za ku zamanto masu taqwa. Sai Allah ce idan ba ku san shi ba gashi nan, alladhi ja'ala lakumul arda firashan, Allah nan fa wanda ake nema ku bauta masa shine ya shimfida muku ƙasa. Shin Annabi Muhammad ya shimfida muku ƙasa? Tijjani ya shimfida muku ƙasa? Abdul Qadir ya shimfida muku ƙasa? Imbabi, Sunusi sun shimfida muku ƙasa? Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an, sannan ya sanya muku sama ta zamo ginanniya, was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an, sannan ya saukar muku da ruwa daga sama, fa akhraja bihi, Allah ya fitar da wannan ruwan da ya saukar muku da shi, ya tsirar muku da shi, wa ambata bihi minas samarati, wato daga 'ya'yan itatuwa, rizqan lakum, wato arziki a gare ku. Umarnin farko shine abauta Allah shi kadai, to umarni na farko kuma shine kar abauta wani Allah. Sai Allah ce fala taj'alu wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan shine hani na farko a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ce wala taj'alu lillahi andadan, kada ku yadda ku sanya ma Allah kishiyoyi, wala taj'alu, kada ku sanya. Wannan shine hani na farko a Qur'ani mai girma. Wala taj'alu lillahi andadan, kishiyoyi. Idan an ce kishiyoyi, waliyai sun shiga, siddiqai sun shiga, salihai sun shiga, annabawa sun shiga, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani. Dan Allah, idan daidai ne a nemi agajin Annabi Muhammadu a roke shi kuma bayan Allah, to me laifin wanda ya roki Annabi Isa? Me laifin wanda ya roki Annabi Isa? Me laifin wanda ya nemi agajin Annabi Isa? Me laifin wanda ya bauta wa Annabi Isa? In dai ya halatta in roki Annabi Muhammadu, in nemi agajinsa a lokacin da nake cikin bala'i, in nemi tsari a gurinsa, in nemi tsaro a gurinsa, in dogara da shi, in bauta, to miye laifin wanda ya haka wa Annabi Isa? Shin Annabi Isa shi bai kai bane a bauta masa? Shi bai da matsayi ne a gurin Allah? Yana da matsayi, yana da girma, balma yana cikin ulul azmi minar rusul. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Isa wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Ina cikin ulul azmi minar rusul. Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan والذي أوحينا إليك وما أوحينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Annabi Isa yana cikin manyan annabawa. In dai har za a bauta wa annabi a ɗauki matsayin Allah a kai wa annabi, to miye laifin wanda yi wa Annabi Isa? Miye laifinsa? Miye laifinsa? Don haka cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan aka shigar da kai kabari wai za a zo da shi a ce me za ka ce ga wannan annabin, wannan maganan ƙarya ce. Tambaya a cikin kabari farko tauhidi za a fara tambayanka Allah, sai addininka, sai annabi zai zo na uku. Nan ma ba zuwa da shi za a yi ba, cewa za a yi me za ka ce game da shi. Idan ka yi imani da shi, ka bi sunnansa, ka bi karantarwansa, baka bi na shehunai ba, ka bi hanyarsa, za ka faɗa ka ce na gaskata shi annabin Allah ne. Ba za ka ce shi Allah ba ne, za ka ce annabin Allah ne kuma bawa ne na Allah. Ba za ka ce shi sa'an Allah ko tsarin Allah ko kishiyan Allah ba. Idan ka yi wannan, to sai tambayi mu ta biyu, me hukuncin wanda ya haɗa Allah da annabi gurin bauta? Hakki na Allah mutum ya ɗauko annabi ya gwama su. Wannan ita ce tambayin mu ta biyu. Duk wanda ya haka ya zama mushriki. Mushrik, shirka ne ka ɗauki hakkin annabi, ka ɗauki hakkin Allah ka ɗoro shi wa annabi, ka gwama shi wa annabi, wannan shirka ne. Duk wanda ya mutu yana haɗa Allah da annabi gurin bauta, sunan shi mushriki. Sunan shi mushriki. Abin bauta shine Allah shi kaɗai. Wa ilahukum muji, wa ilahukum ilahun wahid.
la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allah ce wa ilahukum kuma abin bautanku ilahu wahid, abin bauta guda ɗaya ne. Ilahun wahid, abin bauta guda ɗaya ne. Sai Allah ce la ilaha illa huwa, babu abin bauta na gaskiya sai shi kadai. Huwa ar-rahmanu, shine ar-rahmanu, sannan ar-rahim, wato ar-rahman mai rahama, ar-rahim mai sadar da rahamansa zuwa ga bayinsa. Guda ɗaya ne abin bauta. Qul huwallahu ahad. Da Yahudawa suka zo kamar yadda zo a cikin Sahihul Bukhari suka ce ansib lana rabbak, gaya mana me nasaban ubangijinka, shi dan waye, daga waye yazo. Allah ce qul, ka ce huwallahu ahad, Allah shine al-ahad wanda babu nabiyunsa. Kana saka annabi Muhammadu a matsayin Allah ka zama arni, ka zama mushriki. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, sannan shine abun nufi ga dukkan bukatu. Tasmadu ilayhi al-khalaiqu bil hawa'ij, shine wanda duka halittu suke haurawa gurinsa da bukatu. Lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sannan bai kasance yana da kufu'i ba. Waye kufu'i? Shine al-mathilu, ash-shariku, an-nadhiru, an-niddu, sa'a, tsara, tanka. Allah bai da shi. Allah ce rabbus samawati, Allah shine ubangijin sammai guda bakwai, wal ardi da kasai guda bakwai, wa ma bainahu, ba da abin da ke tsakanin su. Fa abudu, ka bauta masa shi kadai, wastabir li ibadati, kai hakuri akan bautansa. Hal ta'lamu lahu samiyya, Allah ta shin kaga kininsa, kaga takwaransa wanda ɗaya suke da Allah. Wai abun ban haushi, kaji mutum musulmi yakan iya cewa wai shi neman agajin annabi zai yi, ba zai yi na Allah ba. Wallahi ka zama mushriki. Duk wanda ya nemi agajin, ba ma wai ka nemi agajin annabi ka ajiye Allah ba, a'a ka haɗa Allah da annabi. Man wa alaikum salam, man hada? Afwan, kuntu fi dars, hatihi daqiqatayn. Na'am, ba wai ka ce ka ajiye Allah ba, ka ce wa annabi kaɗai za ka nemi taimako. Ka haɗa Allah, kana neman agajin Allah, kana neman agajin annabi Muhammad, ka gwama su a tare, ka zama arne, kai mushriki ne. Ka zama arne, ka zama mushriki. Ba wai ka ce wai zallan annabin kawai za ka ringa roƙon agaji, ka haɗa su da Allah, ka zama mushriki. Da haka hukuncin wanda ya bauta wa annabi ya haɗa hakkin Allah ya ɗauka ba sunan shi mushriki, wanda alhamdulillah annabi ya fita. Annabi da zai rasu yana kira yana cewa la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad, kar Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, yana cewa ya Allah kada ka sanya kabari na ya zamanto gunki abin bauta, kar a bauta min bayan mutuwa. Annabin Allah hadisin Bukhari sai ya ce la tuduruni, kar ku yabe ni, ku kambama ni, ku shige iyaka, kama ataratin nasara ibn maryam, kaman yinda nasara suka yi wa annabi Isa dan Maryam. Innama ana abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne kuma annabin Allah. Wani yazo ce insha Allah wa shi'ta, in Allah ya so kai ma ka so. Annabin Allah ya ce aj'altani lillahi niddan, yanzu ni ne zaka sanya ni in zama tsaran Allah, in zama kishiyan Allah. Kul insha Allah wahdahu, kace idan Allah shi kadai ya so. Da haka annabin Allah shi bai yadda ka dauko hakkin Allah ka bashi ba. Daga ka dauko hakkin Allah ka bashi zai tsawatar. Wata baiwa ta zo ta ce wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadin, a cikin mu akwai annabin da ya san abin da za a yi gobe. Annabi Allah ce la ya'lamu ma fil ghadi illa Allah, ba wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah shi kadai. Ba wanda ya san abin da za a yi Allah shi kadai. Da haka wanda ya da annabin Allah da Allah gurin bauta ya zama mushriki, ya zama kafiri. Akwai wani abin da suke cewa wai kai ka ce ba ka son taimakon annabi. Duk lokacin da wani ya ce maka a cikin yan bidiya ka ce ba ka son annabi, taimakon annabi, ka faɗa ka ce masa lallai lokacin da nake cikin bukata, na faɗa cikin tsanani, ba na son neman taimakon annabi sai Allah shi kaɗai. Kai kuma in ka isa ka ce lokacin da ka faɗa tsanani da bala'i ba ka neman taimakon Allah sai na annabi. Daga nan sai ka gane wani addini yake, sai ka gane ya zo da kiristanci ne a rigar musulunci. Aqidan mu ce duk lokacin da muka shiga cikin bala'i, muka shiga cikin musiba, ba ma neman agajin annabi Muhammadu sai Allah. Wannan ita ce aqidan mu, kuma akan ta muke roƙon Allah ya kashe mu, ya ɗauki ranmu kamar yadda ya ɗauki ran shehin malamin mu Dr. Idris Abdul Aziz
rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kamar yadda Allah ya ɗauki rayuwar shi akan wannan aqidan bai canja ta ba, to mu ma muna roƙo Allah ya ɗauki ranmu akan cewa ba ma neman agajin annabi a lokacin bala'i. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kadai muke neman agajinka, kai kadai muke neman taimakonka, ba ma neman taimakon agajin Inyasi, Mushe, Tijjani, Mushe, Abdulkadiri, Dan Fodiyo, Annabi Muhammadu ma ba ma neman agajin sa na Allah, shi kadai muke neman abin nan. Wallahi wannan aqidan ka mutu da Allah shine zaka da Allah lafiya. Amma na rantsi da Allah kowaye in ka hada shi da Allah ka zama mushriki, kuma wallahi wuta zaka tafi. Annabi matsayinsa bai kai abota masa ba, annabi matsayinsa bai kai a hada shi da Allah ba, annabi matsayinsa bai kai a roƙe shi tare da Allah ba. Ba wani cikin bayan Allah. Akwai wata magana da suke faɗa na jahilci, sukan ce annabi Muhammadu an ba shi matsayi kaza, yana da matsayi kaza. Duk ba mu musu, annabi yana da matsayi, amma wa ya ba shi matsayi? Wa ya ba shi matsayin? Da Allah ba annabi matsayi sai ya ce abautawa annabi a hada shi tare da Allah. Shi kan shi fa annabin Allah ce masa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Shi kan shi annabin Allah, Allah ce da zai kirkiro mana magana, ba mu ce ba ya ce, ba mu sa ba ya sa, ba mu ce ayi ba ya ce ayi. Allah ce da mun masa riko da dama, da mun yanke masa wato igiya wanda ta kasance ta wuyansa, ko ba wanda ya sai kare shi a cikin ku. Annabin Allah fa ake faɗa, ake gaya masa haka. In ya ƙara to ina kai da ba kowa ba, ka zo ka ƙara mana abu a cikin addinin musulunci. In mun musa mun ce wannan haƙƙin Allah ne, ku ce ba ma san annabi. Kun jima ba ku ce ba ma san annabi ba. Maƙiya Allah, maƙiya tauhidi, ko kuma ba kwa san Allah. Ni na rasa me Allah nan ya muku yan bid'a. Shin Allah shi bai kai a roƙe shi ba? Shin Allah ba zai iya ba? Shin Allah ya kasa? Shi ba Allah duk inda yake zancen roƙo ko ibada cewa yake a tafi gurinsa. Bai ce ku je gurin annabi sannan ya kawo ku guri na ba. Gurinsa yake cewa a tafi. Ubudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku. Duk annabawa haka in sun zo. Inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli an yatihum adhabun alim. Wa laqad arsalna nuhan ila qaumi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Allah ce da hakika mun tura annabi Nuhu zuwa ga mutanen su, muke cewa ku bauta wa Allah shi kadai. وإلى ثمود أخاهم صالح قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم وإلى عاد أخاهم قال يا قوم وإلى مدين قال يا قوم. Duk annabawan sun cewa suke abota Allah shi kadai. Annabi ba wai ya zo ya nuna wa mutane kansa bane, ya zo ya nuna wa mutane Allah ne. Shi yasa yi shekara 13 yana kiran a kadai ta Allah. Duk shekarun da annabin Allah ya yi a garin Makka nan yayi akan abota wa Allah shi kadai. Abubuwa da yawa ba haramta ba, haramta zina ba, ba haramta shan giya ba, ba haramta caca ba. Duka lokacin ka yi kawai dai abin da ake so ka abin nan ka kadaita Allah, kar ka hada shi da kowa gurin bauta. To amma in bid'a ba musulmi Allah ya muku ba. Shin Allah shi ya kasa? Shin Allah shi ba zai iya ba? Sai kun raba shi da wani, sai kun kira annabi. Shi annabin wa yake roko? Shin annabin kansa yake roko ko shi Allah yake roko? Annabawa Allah suke roko ko annabi? Allah ya rufa mana asiri. Da haka zancen cewa wai idan bawan kai shi kabari annabi yake kira, wannan ƙarya ne. An wai za a zo da annabi a ce me zaka fa, wannan ƙarya ne. Duk wanda ka ja faɗi wannan jahili ne. In kuma ya isa ya kawo mana shi a littafi, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka nan duk wanda ya hada annabi da Allah gurin bauta ya zama mushriki, ya zama arne. Wannan haka yake. Allah ka sanya mu a cikin muwahhidai. Allah kar ka sanya mu daga cikin masu hada ka da wani cikin bauta, ko annabi ko wani wali ko wani shehi. Allah ya sa kai kadai ka wadatar da mu. Allah ya sa kai kadai muke roko, kai kadai muke neman agaji, kai kadai muke wato dogaro. Allah ka sa kai kadai wato muke komawa ga dukkan bukatunmu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka